Ina ma abota kallon fina-finan Indiya wasu na fassara wannan fim wato Shaitan ya ƙaraso shagon mu na Telegram. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗaura kamar haka domin ka sami fim ɗinka kuma za mu maka ƙarin bayani domin ka sami fim ɗinka a cikin farashi mai sauƙi. Kawai abin da zaka yi in dai kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗaura. Insha Allah za ka sami fim ɗinka a cikin farashi mai sauƙi. Wannan fim Shaitan na san da yawan kuna ta ganin short ɗin shi to yau dai Allah ya ƙaraso shagon mu na Telegram. Kawai abin da zaka yi shine ka tuntuɓe mu a Telegram domin ka samu saurin ƙarin bayani domin wannan fim ɗin Oga Sultan da kanshi ya zauna ya fassara muku a kamfanin shi mai inganci wato Sultan Film Factory domin ku samu nishaɗi. Gaskiya wannan fim yayi matuƙar kyau. Kawai abin da zaka yi in dai kana buƙata a nan waya nan mun ɗaura ka tuntuɓe mu a Telegram insha Allah za ka same mu kuma za ka samu saurin ƙarin bayani a gurin mu. Fina-finai kala daban-daban na kowane kamfani in dai fasaha ne insha Allah in dai ka tuntuɓe mu za ka same shi kuma za ka sami ƙarin bayani a gurin mu. Sannan in dai ka yarda da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura sabo zai isa gare ku sannan ya isa ga sauran mabuƙata. Mun gode muna zuwan jiran ku sai mun ji ku.